A ɗazun nan iPhone suka saki sababbin iPhone 15. Guje ba tare da ɓata lokaci ba ga abubuwan da za ku tara a cikin wannan version ɗin na iPhone 15 da kuma iPhone 15 Pro da kuma Pro Max. Na farko kuma a karo na farko iPhone sun saki iPhone mai kala pink. Hakalolin da iPhone 15 za su zo da shi ga kuma 15 Pro Max wanda za su zo da shi a sama. Sai kuma abu na biyu wajen caji. Sabbin iPhones ɗin da suka fito yanzu za su dinga amfani da caja ɗaya da Android irin wannan plat ɗin. Saɓanin wannan tsohon da aka saba amfani da shi. Yanzu da wannan za a dinga cajin waya da laptop duka baki ɗaya. Kuma abu na gaba farashi bambancin kuɗin nasu dai $100 ne kamar da kuke gani a sama. Girman screen kuwa da na iPhone 15 Pro Max da na iPhone 14 Pro Max duk girman screen ɗaya ne. Bangaren CPU kuwa iPhone 15 tana da A17 Pro ita kuma iPhone 14 tana da A16 Bionic. Girman memory kusan duka iri ɗaya ne kowanne akwai a irin shi. Girman kameran baya kuwa duka 48 megapixel ne sai dai iPhone 15 ɗin an yi improving ɗinta kun ga telephoto times 5 ne shi kuma wannan times 3 ne da kuma sauran dai ɗan ci gaba kaɗan. Kamarorin gaba kuwa duka 12 megapixel ne. Sai kuma karfin batiri da rike caji iPhone 15 za ta fi iPhone 14 rike caji saboda girman batirin ma ba ɗaya bane kun gani 4008 shi kuma wannan 4300 ne. Bangaren girma kuwa iPhone 15 ta fi iPhone 14 girma amma kusan huhu da hu za a ce girman jiki ne domin a nauyi kuma ba ta kai iPhone 15 girma ba kun gani bambanci 7.8 ounce shi kuma 8.5. Sai kuma na ƙarshe iPhone 15 titanium design ne da ita kuma iPhone 14 ɗin ta gargajiya tana da stainless steel. Abin tambaya anan shine shin kuna ganin da cewa wannan iPhone 15 da ta fi ta ci kuɗinta ko kuma dai bambancin bai da yawa? Ana samu dace.